gane ma gin sai YouTube dan ma kai wani in ba kike ba sai dan tuye gidi ya kuma wannan What are they? yanzu an daina yin waka. Wallahi mun lalace. Yanzu an daina waka. Wallahi mun lalace wallahi. Allah ni yanzu biki na waka ta kai 15. Ai ga kace Mun lalace. ai kai mutum. Ya kamata a samu Allah wallahi. Amma baka yi ya kamata a yi ne me kokari ba mu a gani ko a